Assalamu alaikum wabarakatuh. Ga wani sabon project. Gaskiya ne nake harkar online business ban taba cin karo da project mai kyau da tsare-tsare masu matukar muhimmanci irin wannan ba. So gaskiya tsare-tsaren project din nan suna da matukar kyau sosai, kuma tsare-tsaren su akwai abin burgewa a cikin sa. Kuma wannan project din ba a saka kuɗi, sannan kuma wannan project din ba wai kowace ƙasa bane. Wannan project din iya ƙasashe ba su fi 5 ko 6 bane za su iya yin wannan project din. Ina ganin akwai Nigeria, akwai Kenya, akwai dai sauransu ba su da yawa, amma irin su Pakistan, irin su USA duk ba su da damar yin wannan project din. Haka yan mu dauki wannan project din da muhimmanci, ba a saka kuɗi, ba sai ka saka kuɗi ba. Idan ka registration za su baka adadin, akwai kuɗin da za su baka wanda daidai da coins din su. Sannan wannan project din suna da coins din su mai suna Nuzo coin, wanda yanzu haka akwai shi a cikin different exchanges. Insha Allah zan muku cikakken bayani game da wannan project din da yanayin tsare-tsaren su. So wannan project din sun zo da tsare-tsare masu matukar kyau da muhimmanci, wanda insha Allah idan mutum ya bibiya registration zai samu alkhairi a cikin sa insha Allah. So da farko dai kafin na shiga bidiyon kai tsaye, bari mu nuna muku ingancin sa a Scam Advisor. Ku gani tun yanzu, so bari ku ga. So kun ga nan wajen muna cikin Scam Advisor ne, nan wajen kamar da kuke gani. Kun ga link din na yi pasting www.nuzo.co. So bari ku gani, bari mu duba shi a Scam Advisor network din ne, bari mu jira shi. So kun ga suka ce likely to be legit, trusting rating is high. Kun ga shi 96% ba. Dan wa dauki wannan da matukar muhimmanci sosai. Insha Allah zan nuna muku yadda ake biya registration da yadda tsare-tsaren sa yake insha Allah. So da farko dai tsare-tsaren sa shine a kullun kuna ce a duk awa akwai adadin mutanen da suke registration. Kawai idan awa yanzu misali idan aka ce karfe 12 na dare yayi dot. So idan kai zo yin registration kawai akwai iya adadin mutanen da idan tsakanin karfe 12 da karfe 1 kawai adadin mutanen idan suka yi kawai za a rufe. Misali idan kai karfe 12 da rabi, so za su iya cewa kawai kafin karfe da tun da karfe 11 12 nan a zuwa 12 da rabi kawai sun samu adadin wanda suke bukata na wannan lokacin. Sai dai ka jira karfe 1 dot idan ta yi. Idan karfe 1 ta yi dot sai ka shiga ka yi. Idan kuma karfe 1 ta wuce har da mintuna kai, za su ce maka cewa mutane da suke bata na wannan awan ya cika. Sannan kuma idan karfe 5 na yamma ta yi, so ranar daga lokacin sun rufe registration na ranar, ko sai kuma washe gari. So yanda tsari yake shine idan zaka registration zaka tama ne ko karfe 12 na dare dot, karfe 12 na dare kai kokari 12 ko da minti 5 ko da minti 10, saboda idan ya kai da rabi za su iya ce maka na awan nan mutane da suke bata na wannan awan ya cika. Sai ka tara karfe 1. Idan karfe 1 ta yi, idan baka da wuri ba shi ma a ce za ta cika. So idan ma sai da asuba ne, misali karfe 7 na asuba, idan kai zo yin registration karfe 7 dot ko 7 da minti 5 ko da minti 6 zaka yi registration ɗinka. Amma idan ka wuce 7 da rabi 7 dai ka jira karfe 8. Karfe 8 dot. Kawai da abin da ake bukata shine idan zaka register kawai ka tabbatar cewa lokacin zaka register in karfe 1 ne dot, in 2 ne, in 3 ne, in 4 ne, in ko karfe nawa ne, zaman cewa lokacin yana shiga kawai zaka shiga registration. So yanzu zaka registration misali zaka iya shiga, zaka iya zama ready idan misali karfe 3 saura minti 5 ta yi, sai ka shiga kai registration. Farko idan ka click akan link din zai bude maka kamar haka. Nan wajen kawai nan wajen ba ka taba shi ba, kawai ka bar shi a nan wajen. Nan wajen aka rubuta full name, sai ka rubuta full sunanka. Kun ga kamar na rubuta Aliyu Munir Muhammad. Nan wajen kun ga in ka taba select country, kun gani iya country 1 2 3 4 5, kun gani iya su ne kawai za su iya yin wannan project din. Kenya, Nigeria, Tanzania, Uganda da Ethiopia su kai da su yin wannan project. So wannan wata dama ce babba wanda ya kamata a ce tunda har Allah ya sa muna cikin wanda za su yi, sai ka taba kasar ka haka, sai ka yi in kai so sai ka taba email. In ka taba email sai ka saka email ɗinka wanda zaka amfani da shi. So na wajen lambuwa ka saka lambuwa da kake WhatsApp da ita, ka tabbatar cewa lambuwa da kake WhatsApp ita zaka saka. Misali lambuwa ta misali 91 24 31 13 01, misali wannan ita ce lambuwa ta wacce nake WhatsApp da ita. So nan wajen aka rubuta enter password, in ka saka sai ka saka password da baka manta ba. Misali ta kai sa Musa 1234. So kun gani gashi nan wajen, sai ka zo nan wajen kun ka tabbatar cewa ka ga wannan referral link din, kun gani shi nan wajen N03340. akwai bonus da suke bayarwa na welcome bonus. Idan baka saka referral code ba za su baka shi ba. So ka tabbatar cewa akwai wannan referral code din a ciki, kuma an ka tura wani registration shi ma zai sai tabbatar akwai referral link din ka, kawai sai ka taba sign up. Kana taba sign up in case idan ka taba nuna maka, idan dai har misali in zaka idan karfe 1 ne, in kai misali karfe 1 ka gwada su uku kuma bi ba, in ka gwada shi alamai nuna maka ba za ta iya yiwa yayi, kai ne baka san yayi ba. Kawai in ka ga kamar yayi sai ka zo wajen login din haka ka taba shi. In ka zo wajen login with email din nan kawai zaka yi canja, kai fara kai login da phone number, ka fara da lambar waya. In ka zo ka taba nan wajen, kun gani ka taba 234. In ka taba 234 sai ka zo da aka rubuta entire phone number, sai ka saka number wayar a nan wajen. Misali sai ka saka lambar waya a nan wajen, nan wajen aka rubuta password, sai ka saka password ɗinka, sai ka saka login. Idan za ta iya ba su ga maka cewa registration din yayi ba, sai dai kawai idan ka zo kawai ka ga cewa idan ka zo login ka ga yayi. Saboda in dai har karfe 1 nan bata kai da rabi ba ko da minti 20 zai yi, in biyu ne kawai dai lokacin awan nan ba a so ya wuce baka ba, sai ka taba. Yanzu ga bari ne login na account dina, sai na yi muku cikakken bayani insha Allah. So kun gani yanzu wannan shine account dina, ga account dina ya bude, kun gani shi nan, kun ga za ka ce refer and earn. Idan kai referring akwai adadin abin da su ba, kun gani wannan Nuzo coin gashi nan wajen. So shine zaka iya wannan ka taba wannan cancel din kamar haka. So kun gani babban da ko CC. So zara kai wannan abin da zaka sai ka taba nan wajen kamar haka. In ka taba shi ya bude, farkon abin da ake yi kenan ba, sai ka zo da aka rubuta verify account, sai ka taba shi haka. In ka taba verify account zai bude maka, za su ga maka cewa da wannan lambar za su yi, sai ka taba send OTP. To za su turo maka code, amma ta WhatsApp suke tura, ka amanta ta WhatsApp ne. To yanzu ba na shiga WhatsApp na da code din. So in ka ce mun kun ga da suke turo code din gashi nan, sai ka taba wannan copy din, ka taba wannan copy din kamar haka. Kawai sai ka minimizing, in ka minimizing kawai sai ka shigo cikin nan wajen, kawai sai ka saka wannan code din a nan wajen. So gashi nan wajen kun gani, sai ka taba confirm OTP. So kun gani kun ga sama 1140, kun gani gashi nan, kun gani alhamdulillah, kun gani. So kai ma in kai haka za su baka. So kamar kake gani hanyar da ake bi ake yin tax a cikin wannan update din sune idan ka shiga wajen da aka rubuta wannan show tax din, so za ka ga sanin akwai open Nuzo wallet, akwai play game, akwai send till payment, akwai receive till payment, akwai spin to win, akwai swap. So da wuce ga wanda abun da
kuke gani wannan spin to win din nan gaskiya kan mutum ya yi shi tukunna, so saboda kamar spin ne za su ɗaukar maka coins ɗinka na nuzo, so kuma idan baka samu ba za ka iya tashi a zero, so amma wannan play game din za ka iya ringa yin sa kuma ga na mota ga na wannan duk wanda za ka yi daga ciki za ka yi duk arni da kai za ka suna tara maka coins din, so duk arni da kai za su dinga tara maka coins din, so wannan idan kana da referral, idan kana da kokarin idan kana da ƴan uwa da abokai da ka tura musu referral za ka iya tura musu duk mutum daya akwai arni wanda za su dinga baka akalla idan mutum idan kai za su dinga baka wannan wani coins mai suna NRP guda 1000, so duk mutum daya idan kai registration so za su baka guda 25 duk mutum idan kai referral, amma fa ko kai referral ko baka referral ba idan ka tara kuɗin ka zaka cire, ba sai dole sai kai referral ba, ko kai referral ko baka referral ba idan kuɗin ka ya taru ko iya wannan game din inda ka rubuta show tax din nan, wannan game da kuke gani idan ka buga shi dan kaɗan za ka kai na minti 30 ma idan ka na minti 10 ma idan ka buga za ka ga yadda kuɗin ka zai dinga taruwa, a shiga a gwada a gani inda ya gwada wannan game din za ka ga ko iya wannan game din kake akalla za ka dinga hada 5,000 10,000 a rana, so duk insha Allah a cikin wannan video zan nuna muku yadda tsare-tsaren sa yake, so kamar yadda nace wannan update din yana da tsare-tsare masu matukar kyau da muhimmanci, so da farko dai zan yi muku bayani bangaren withdrawal, so bangaren withdrawal a wannan project din akwai agent akwai normal, idan dai har kai ba agent bane so ba za ka iya yin withdraw a cikin wannan project din ba, ma'ana sai dai adadin kuɗin da ka tara directly kana tura wanda yake shi agent ne, so zai baka kuɗin ka, so kamar ni alhamdulillah ni agent ne, nayi apply din agent kuma alhamdulillah sun yi approving dina, so kai ma din idan ka ga dama za ka iya yin apply din agent, idan suka baka dama ka zama agent za ka dinga yi abin kana cirewa kuma za ka iya ringa siyan coins din mutane, mutum zai turo maka sai ka idan kuma kana ganin zama agent din zai baka ciwon ka kuma zai baka takura, kawai in ka tara abin ka min magana ka turo min ko adadin nawa ne in ka turo min ni kuma zan siya zan tura maka kuɗin ka directly a cikin account ɗinka na banki, ba a saka kuɗi ko baka saka kuɗi ba in ka tara za ka turo min ni kuma zan siya zan baka kuɗin ka, kuma za ka iya zama agent, zan nuna muku yadda za ka bi ka zama agent kai ma ka dinga cire kuɗin ka directly a cikin account ɗinka, so a shawarce ma in dai mutum yana da hali zai iya zama agent din, ba shi da wahala, yadda ake bi ake zama agent shine, so kamar da kuke gani ni za ku ga har na tara kuɗi ya kai 19,000, although ma ba wani wannan ba kawai na dan buga game ne, sai ina ga mutum nawa ne suka rasa link dina, so za ku gani, so sai ku ga na dan yi post din bidiyon na ƙara dawo a bidiyon, so kamar da kuke gani idan kana so ka zama agent, so yadda ake bi shi in ka shigo akan kamar haka sai ka taɓa wajen da aka rubuta Nuzo wallet, in ka taɓa shi kun ce register Nuzo agent, so ba shi da wani wahala in ka taɓa register Nuzo agent sai kun gani already kun ce you have been approved, ni congratulations, so wannan na muku screenshot yadda ake bi ake zama agent. So zama idan ba shi da wahala idan ka shiga wajen da ake zama agent, kun ga nan wajen zaka sa yes nan ka sa yes nan ka sa yes, kun ga su abin da suke so dokokin su zama agent za su ce sai kana da shago, in kana da shago zaka dan yi rubutu ka rubuta Nuzo and crypto, so zaka rubuta zan nuna muku inda ake rubuta, zaka dan dora shi a matsayin a saman shagon ka sai ka yi hoto sai ka dan yi screenshot, kun ga wajen ka taba yes nan ka taba nan wajen zaka dauko hoton, bari nuna muku nawa yadda nayi nawa sai ku gani ku ga sample din nawa, so kun ga wannan da kuke gani wannan gashi nan sample ne, su zasu ce maka wai kai fenti ko ba ruwanka da wani fenti, kun ga wannan abin da na lika shi sticker ce zaka lika, idan ka lika ta a gaban shagon ka haka kowane irin shago ne fa in ka lika ta haka, in ka lika ta kawai sai ka dauki wata shago kamar yadda na dauka watan shagon sai ka yi hoto, in kai hoto za su ce ka dora hoton, sai ka dora hoton, sai ka dan yi short video na minti second 10 sai ka dora musu, duk abin ba shi da wahala, kawai wannan abun kun gani kamar ni gaskiya duk kafe din da kaje inda kaje kafe babban kafe kace kana so a maka irin wannan, kawai gashi nan za a rubuta wannan till number, zan maka da ake dauko wannan till number, kawai za ka rubuta Nuzo and crypto reward, sai ka rubuta till number, sai ka rubuta lambar waya kuma till number ɗinka kamar da rubuta nawa, sai ka dora hoton kamar a nan wajen kenan, wannan hoton shi za ka dora a nan wajen, so wannan hoton shi za ka dora a nan wajen, kun ga ka choose sai ka dauko hoton sai ka taba, za su nuna maka inda ka dan yi short video na second kuma sai ka dora musu, kana dora musu za su yi approve, za su yi approving ɗinka ka zama agent, za ka iya ringa in ka tara abinka za ka cire kuma za ka iya ringa referral ɗinka mutanen ka za su dinga kawo maka kai ma kana siya, so wannan shine tsarin zama agent, idan kuma baka son ka takura kanka je kai wannan sai ka kai waye ko kuma za ka iya kawai mu ka kawo mana muna siya, akwai agent wanda idan ka tara coins ɗinka za ka kawo mana so za mu siya insha Allah, so zan nuna muku yanayin bangaren withdrawal da kuma duk bashi da wani wahala insha Allah cikin wannan, so ga bangaren withdrawal an ka taba wajen da aka rubuta wannan receive gashi nan wajen sorry ga withdrawal, in ka taba withdrawal za ka convert din coins din ne ya kuma wannan Nuzo coin din, so bangaren withdrawal duk bashi da wani wahala, in ka taba wannan swap din haka, so kun gani za ka taba a sama abin da kake da shi in naira ne in wannan NRP din ne misali haka kun gani ka taba wannan NRP saboda majority in shi ake bayar nan wajen kuma sai ka sa wannan shine Nuzo token din na shi ake withdraw, sai ka da abubuwan da kake da shi in kai haka misali ina da wannan NRP din guda 106 sai ka guda 106 sai ka taba gashi nan za su bani adadin Nuzo coin gashi nan guda ɗaya da wannan sai ka taba confirm swap, ka taba confirm swap directly, so in ka ce transaction successfully sai taba goba, so in ga na tara wannan coins, idan ka zo wajen withdrawal nan wajen in ka taba withdrawal gashi nan kamar haka, so in ga da guda 1.16 yanzu haka wannan kuma duk guda ɗaya dala 3 ne da wani abin, so wannan abin akwai alkhairi a cikin sa idan mutum ya tashi zai yi withdraw, insha Allah zan ƙara yin video akan yanayin aka withdraw, amma mutum ya kokari ya samu damar da Allah zai taimake shi ya yi registration successfully ya yi verify kamar yadda na bayani a cikin video, so bangaren agent idan mutum yana buƙatar ya zama agent bangaren wannan abin bana in dai kai sticker ce ake yin ta zaka yi kalli a gaban shagon ka sai ka dan yi wannan video da su yi approving ɗinka za su yi approving ɗinka, so ka zama agent zaka iya withdraw kuma zaka iya dinga siyan na mutane kana withdraw, so wannan shine bayan Allah taimakin Allah ya ba mu sa.
zai nuna maka da zaka dauko till number ɗinka kamar da gani a jikin hoton nan, in ka taba wannan refer plus n din nan, in ka taba shi zai link ɗinka, zaka ka dauko link ɗinka ƙarshen link ɗinka akwai wasu lambobi, su ne wa'annan su zaka ga a jikin ƙarshen link ɗin akwai wasu lambobi, zaka ga ya fara daga n, to wannan shine till number ɗin kamar da gani a cikin wannan hoton nawa, ba ku gani, so kamar da gani a cikin wannan hoton nawa wannan muku zoom in ɗinsa ku gani sosai, kun gani zaka ga wannan lambobin N033340 su ne ƙarshen wannan su ne till number ɗin, to haka zaka rubuta a jikin leader sticker ɗin, zaka rubuta Nuzo encrypto the word, sai ka rubuta till number, sai ka manna shi, in ka manna shi sai ka verification ɗinka abinka ba tare da wani wahala ba, so haka shine da ake bi ake yin wannan verification din. Verification din ba shi da wani wahala, kuma shi ma wannan abin da kuke gani ba shi wannan idan kana da aboki ma wanda yake aiki a cafe, wannan wani ya san yadda zai yi wannan abin, sticker ce kawai zaka je a print ɗinta kawai a yi rubutu akai kawai ka zo ka manna ta, so ba shi da wahala, ni kamar ni na 2000 suka min wannan abin da kuke gani ba wani tsada bane, so wanda suke kan za su zuwa Zuru wanda kuma suke wani garin in dai ka je cafe dai za a maka wannan abin, za a maka shi kun shi kamar da gani gashi nan kawai zaka liƙa abinka ka yi hoton sa ka yi short video a gaban shagon, zaka dan tsaya ka dan yi short video haka su ganka ga ka a gaban shagon, sai ka tura musu directly za ka sun yi ansa successfully, so Allah ya taimaki Allah ya ba musu wanda suke da ra'ayin shiga sama agent za su iya gwadawa, Allah ya taimaki musu wanda kuma ba zai iya zama agent ba yana ganin wahala kawai zai iya ya dinga yi abin sa yana siyar mana.